I would like to introduce Batman News on the beat. Salisu bi khaleel ne zancen gaskiya, sunanki yana burge ni zancen gaskiya, soyayya ta kama ni zancen gaskiya. Na zo ne in yi bayani, assalamu alaiki, na zo ne gare ki da sako, walla so zan baki da safiya ne sammako, zuciya ta kin shiga, na zo mi garaga abin da ke damuna, yau sai na bayyana kin zama ni, na zama ke, na kira ki da baby na da mene ne za na misalta ki ne a cikin jikina, rana ce jijiyar wuya wacce ta rike kaina zancen gaskiya, sunanki yana burge ni zancen gaskiya, soyayya ta kama ni zancen gaskiya. Na zo ne in yi bayani, na san ki rai da zuciya na baki, inda na shauki to na gaida ki, me kike so yi wallahi ba zan kasa ba, you are my love baby, ni fa yawanki ba zan daina ba, yo love ke ma ki kama nuna mu je gun mama, karki dau gulma kowa masoyi yake nema, baby a raina kin kafu sake misalin kayan rabu, lalla na yau dace allura a kowanne na tanta, walla na yau dace allura a kowanne na tanta, da ke kaɗai na munce to ki zo ki wasa bauta, da ke kaɗai na munce to ki zo ki wasa bauta, ayya zancen gaskiya, sunanki yana burge ni zancen gaskiya, soyayya ta kama ni zancen gaskiya. Na zo ne in yi bayani, walla na yau dace allura a kowanne na tsinta.